in san samu ne zan so ki gaya mana yadda zamansu ya kasance da matansa guda ukun nan da suka kasance tare da shi har zuwa lokacin da suka rasu, musamman yadda aka yi musu kisan gilla kuma kisan mai tafiya da salo iri daya. Illa bai dan Allah ku ya haƙuri, ni aiwu ma zan koma, wallahi na haƙura da aiki. To yaya aka yi mai gadi ya ce a wajen ki ya samu labarin mutuwa? Wannan ne ya zama sanadiyar mutuwar mahaifiyata. Ke kuwa da Allah me yasa kika aikata wannan kisa? Masu iya magana na cewa an ƙi cin biri an ci dila, haka zalika dukkan abin da hannun hagu ya ɗauko tabbas hannun dama ne yake ƙoƙarin sanar da shi. Menene amfanin baɗi bare? Lissafi na irin na agwagwa, tafiyar kasaita da kuma loko-loko. Tabbas idan aka bi diddigi da kuma sirri ana iya gane menene asalin faruwar hakan. Laifi ne ƙarraga shi amma kuma an kasa bayyane menene yake faruwa. Kaddararsa ce haka, duk matar da ya aura kaddara takan fada mata, sai dai kash a inda gizo ke sakar menene dalilin faruwar hakar. Jinin mahaifiyata An ce ita ce matar Alhaji ta farko da aka fara kashewa a cikin gidan nan. Ya akai kika ci gaba da aiki a cikin gidan bayan ita ce ta kawo ki? Wallahi tallahi yalla bai babu abin da na sani a cikin wani al'amari, iyakaci na da gidan na aikace kawai. Na buƙaci hakan ne domin gudanar da bincike na ƙarshe, wanda kuma daga shi ne muke sa da insha Allah za a kawo ƙarshen wannan matsala. Kana nufin duk matan da Alhaji ya aura kana tare da shi? A'a, wace magana kake gaya mana? A'a, ina gidan nan lokacin su yayi. Sai dai ana al'amarin akwai rikitarwa a ciki sosai. Jinin mahaifiyata an bi diddigi da kuma kwakwafo domin a gano shin menene usulin wannan daukar rai da yake faruwa a cikin wannan gida, sai dai kash ba a gano ba. Jinin mahaifiyata kamfanin Jan Zaki Film Production tare da MMCD Global Investment suka dauki nauyin kawo muku wannan katin shirin mai suna Jinin mahaifiyata. Daukar nauyin shirin Abdullahi Koki, mashirin shirin Mubarak Yahaya Koki, labari da kuma tsarawa Masaud MMCD, mataimakin mai bada umarni Ibrahim Tili. Bari da Amina ta rasu. A ranar da aka yi kisan nan na ƙarshe ka kwana a cikin gidan nan? Yanzu na ji daɗi tun da an zo zube ban ƙwarya. Shi ma irin tashi kaddara ce, don Allah abba ka kai sa a yi sakin nan. Sai a warware dukkan matsalolin da suke faruwa dan Allah dan annabi mana. Da kai kasuwa a lungu inda Allah ya sa kuɗin suna da yawa, gara ka je kasuwa inda Allah ya sa musu albarka, wallahi za ka yi mamaki. Ni ba zan yadda ya jaza maki talauci, hatta jikokina talaucin da yake damunsa ya shigo ya same su, jikokina ba zai yi ba. Jinin mahaifiyata bin diddigin da kwakwafin shin lissafi ne na gambul, bin diddigin da kwakwafin lissafi ne na dara, bin diddigi da kwakwafin lissafi ne na yatsan yan hannu. Jinin mahaifiyata ba da umarni Masaud Umar MMCD, mai tarere biro shi kadai san kudin rufinsa. Jinin mahaifiyata.
ganka a hargitse gaba ɗaya kana ce motar awaki za ka bunni zai bunni wa kake da shi a bunni da za ka ce kowa sai Allah sannan motar awaki zan samu in tafi bunni ba ni da kowa sai Allah to lafiya abin har ya ta'azzara haka kar ka gaya kowa inda zai bunni zai gidan daushe dan ajiye mun wannan jaka kama ruwa zan yi ka rike mu to ajiye mu to kai ni ban fa yadda da jama'a ba fa daga shigowa ta gari ka da jaka to ubangiji Allah ya sa babban ban dan wannan garin ni ba tare da shi ba amma wannan mutumin ba shi da hankali ka ba ni ajiya jaka ka tafi fitsari wajen awa 3 in bace in farka baka dawo ba kai ni bari in ga me ma a cikin jakar nan da ni sai na ga me a cikin jakar nan kai da ba billahi ladi kudi ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kudi kai tarka shi wallahi sai gida za a ga biya a kauye na rantsa da Allah sai na yi biya
Gidan daushe, gidan daushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka kashe shi kake nufi ko me? Wannan matan azzaluma ce, munafika, mayaudar. Dalla da ka. Damuwar ki ai damuwa ta ce kuma insha Allah zan yi kokari in taimaka miki. Kai ba wani hakuri fa da shi ne wannan shi ne karkar da ku kama shi ku dinga shi. Daurin zato fim ne da ya kulle igiyoyin zato da suke ta yawo a tsakanin al'umma. Shin yaya abin zai kasance? Yana zargin matarsa, ita ma tana zarginsa, duka a cikin daurin zato. Kai kana nan an raba ka da mahaifiyarka, ita tana cin tana wahalar rayuwa, kai kuma kana nan kana jin daɗin ka da iyalinka. Ke mutuniyar banza ce ban sani ba, da ke za a rinka ha'inta ta a cikin gidana? Wallahi yau da ke da ita sai ne magani. Shine daidai da muka basu anan kes bai kare ba. Kes bai kare ba. Muka sani ko ƙara mutuwa ma zai iya ƙara mutuwa, wannan ma zuma zan ko bai da rai. Kaga ka zo mu sallame fita da kai da daka. Dole cewa dai neman Ali yanzu ya yaye ne, amma dai lafiya ko me faru? Daurin zato labari ne da ke nuna illar munanta zato ga abokan rayuwa. Shin yaya zaton ya kasance, ya tabbata ko kuma an ci gaba da zama a cikin daurin zato? Ya kunshi fitattun jarumai kamar su Mas'ud Umar MCD, Bilkisu Sau da Hawaye, Hamisu Sogiji, Abdul S Ɗanlele, Queen Hina, Hajiya Zulai da dai sauransu, duk a cikin shirin daurin zato. Tsara labari Mas'ud Umar MMCD, ɗaukar hoto Hassan A. Viva, sauti Hussaini Ahmad, ɗaukar nauyi Abdul S Ɗanlele, ba da umarnin shirin Mas'ud Umar MMCD. A to ni ai na iya tafiya ko? Ni ce kawar matar Aliyu. Ta da irin nawa duka kika ce suna gidanku? Ka kashe shi ne wai ko me? Dan uwana ne, ya za a yin kashe shi. Daurin zato. Alhamdulillah lafiya alhamdulillah ya gida alhamdulillah ya kokari kuma alhamdulillah madalla wallahi dama kwatance aka yi min zo nan zan same ka gaskiya to shine na zo domin wallahi wata bukata ce ta taho da ni to shine dalilin da ya sa na to nan wajen ka to ina sauraron ka, wace irin bukata kamar ta harkar kasuwanci? Ba kasuwa ba ce wallahi. To alhamdulillah, kamar misali ka san muna taimako har wajen neman aure ma in za a yi aure sunna Annabi Muhammad muna taimakawa nan. Bani ba wani ma auren ne ma. To alhamdulillah aure ne za a yi shi. To ina jin ka. Wata yarinya ce Allah gafarta malam. Nake kaunarta ba ta kaunata. Ita yarinyar da kake so? Ba ta so na. To ka tabbata kai da gaske kake son ta tsakani da Allah? Sosai. Aure sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah kana ji? Ina jin ka. Kuma ina ba da taimako kamar yankan wuka. Hiya za na zo. Idan na haɗa mutum da mutum haɗi na aure za a yi shi, inda ka san kwandala da mayan karfe ba sa rabuwa duk inda za a. Ni inda yiwa mai ranka kai dade. Allah ka fata malam. Ya wuce haka. To ka taho da abin sadaka ko yaya ne? A'a akwai abin sadaka. To alhamdulillah akwai wani kwalli da zan baka yanzu haka. To har in dai ka bi dokokinsa to in Allah ya yarda kwa bukata ta biya an gama ta biya ta gama. An gama. To alhamdulillah yanzu zan baka kwallin nan za a je a daka shi a karfe na turmi. To yawwa turmin karfe nake son ce ma turmi na karfe za a je a daka kwallin nan a sa shi a ciki na takardar da ake saka nama ta masu tsire to a ciki za ka sa shi wajen dan ladi mai tsire ban je in ka. To alhamdulillah ina na aje shi ne ni. Yau wato ka san kamar kun yi bi da wani yanzu wani ya tafi irin wannan bukatar ta ina abin sadaka ina abin sadaka abin sadaka kuma ni Allah na tuba astaghfirullah Allah ka yafe ni ba ko kwandala a jikina fa Allah na tuba ba ko kwandala a jikinka amma Allah ai ana sharadi in dai zaka dawo ka kawo
ko ka yi amfani da shi in baka dawo ka kawo min sadaka ba zai yi ba ba zai ba sai ka sadakar ita ce cikon aikin ko awa ɗaya ba za a bazan da to alhamdulillah alhamdulillah to kashi a daka kana ji Allah ya so idan ka tashi da safe ka sa shi hagu da dama ka kira sunanta so uku wallahi so 30 zan sai ka tafiya so 30 zan kira so uku shine ka'idar abin so uku yawa so uku in ka kira sunanta so uku in ka sa shi ka kira sunanta so uku shine ka'idar shi da yamma ma kai in za ka kwanta da daddare ma kai ka kwanciyar ka to shi ke nagode to sai yaushe nagode in an jima kaɗan za ka gani to Allah nagode araba Allah ya ƙara kusanci Allah ya ƙara kusanci da kuka amin annabi za ka ce kai da annabi to da annabi da annabi to a gaida gida yawa a gaida gida kina ji na ina ji wallahi nake gaya miki ranan da muka je hayin nan muka je farauta sai da muka kamo dila guda 22 Allah muka kamo bauna guda 9 da muka haura ko ruwan nan na bayan hayi sai da muka kamo kada guda 22 Allah ashe kai jarumi ne a karkarar nan ki labari na kawai ake Allah baki da labarin daushe ai daushe ni din nan da kike gani ni daushe duk karkarar nan babu kamata Allah sarki aiko na ji daɗin zuwanka wallahi shine dalilin da yasa tunda na ji labarin cewar auren ki ya rasu shine yasa na kasa zaune na kasa tsaye ba ni da wani buri in banda in kokari in zo inda kike domin mu gana in bayyana miki abin da ke zuciyata ai ni nan da yake ganin muna tare zaki ringa shan farin ciki zaki ringa shan zuwaira ya zan gani haka kuma zuwaira ya zaki mu haka zuwaira kaman ya me kake gani ya zaki zo kina tsaya da wannan kin san da sauran igiya aure na a garin ki ko kike kida igiyan auren ka shi kuma wannan ba kaman ya iyali na nake magana ki hankalin to kaman ya wai da iyalinka ni iyalinka ce wallahi ni ba wurin mun ka ba yanzu ba zuwa ne ban samu baba Yakubu dan a zo a magana gyara auren ki koma gidanki baba Yakubu koma gidana ni ba auren ka a kaina ni kaga yanzu kaga mijin da na samu zan aura kuma ya min tunda ya zo ne ko zuwan shi nan wallahi na yi nishadi kawai koma wurin baki za ka ka batan gari na ni dan Allah ka tafi a inda abu nan da ba zai bata miki ba matafiya tafi ina zuwai unguwa zan kin gane nan akwai duhuwa a can wajen mu je mu zauna zuwaira akwai duhuwa a can zuwaira amma Allah ya tsine mu albarka wallahi sallallahu alaihi wasallam baba Yakubu duk abin da za a yi ni amfani zuwa nawa garin to ni zo garin nan dan zo koma da iyali na kuma yanzu an za a ciwo mutunci wannan duk garin nan ma wanda bai san wannan mutuncin ba gidan daushe kina ji na kin san me dalilin da yasa ni na ja ki nan wajen saboda wai na ce ki daina wasa da karami ki ga yi zaki min ido saboda nan wajen da kike gani shine waje wanda babu wanda zai gama da Allah sai ni sai ke saboda na ga tunda kika zo garin nan me ga dan uwanki wakilin mai gari ne kina ji na ai wakilin mai gari ne dan uwanki kuma tsumin ba mu irin wacce ba sha ba a fada wallahi baby to kin ga kuwa dole in kaki inda ba kowa babu ba wanda yake wuce wata wajen amma yanzu ba wani abu zamu ba wata sanya zamu ba mu bata lokacin mu wahalar da kanmu kin ga wata iduhuwa ga ta can kin ga ai iduhuwa ga ta can to nan zamu je ni da ke Allah da akwai wasu misalai da zan biki a gidan daushe ake tsona tsiya ake ta faman lugubai na shin mutunci a gidan daushe haka ne to amma yanzu nan za mu dafa duhuwa cikin nan da can a ki bar jin tsoro ke ni fa a karkarar nan babu wanda bai san da ba bai san kuma yaya nake ba yadda nake misalai ko ba ina misalin lika da yawa nan gari karki damu mu je yanzu Allah da babu dai Allah kuwa tsaye muke karki da iya tafiya za ki iya tahiya ni wa bi ki garin za ki iya tahiya baby mu je karki damu
A gaskiya ban yi koya. A baby, kin san me nake so da ke? Wai ba kya so na dama? Dama ba kya kauna ta? Allah yana kauna. Dama yau dara ta kike? Gidan daushe. Daushe. Haskenki ne yake burge ni. Haskenki ne yake burge ni yake ɗaɗan da ƙasa. Kin fahimce ni ai. Duk mutumin da ya ɗauko amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar to ya ɗauko ƙwaitar tsinana ya ɗauko garwashin mutane a hannunsa dan haka sai ya yi. Kai, wai su mutanen garin nan an yi noma an samu amfani, amma kowa ya kai nomansa gida ya daddare. Idan ba su kawo ba, ɗaya bayan ɗaya zan tura ka. Kowa sai ka bishi ya kawo dole. Kai, malam yawo, ya fi ka sanin kan tsiya. Ni fa ɗan duniya ne don in gaya maka. Na san yau, na san gobe, na san jibi. Duk wata shekantaka da kake ji da ita, na fi ka sanin ta. Ya fi tsini. Ka duba kuɗin da kake tafiya firgi da kai. Babu abin da ka tsina ai farau-faran ai garin banza ne a farau-faran wofi yake tafiya. Don haka duk wannan bala'in da kake wallahi za ta kwaɓe maka za ta yi a inda ba za ka gane ba. Wallahi, zan ɗauki mummunan mataki akan wannan abu. Idan ka san bindiga za ta baka ko kuma ka bin maka ta kama ka. Malaman da suka ce irin karatu da suke koyawa kenan. Yanzu ke da muke ganin ke mana wannan ta Allah a ke kiro irin ne. Yau na ji labarin an ce sabon malami ya zo gidan ku shine nake son in. Wallahi ya iya karatu sa. Allah sai wannan gona shi muka gani tare da waccan yani. Shirinsa a tare da ita gab yake haike mata ita. Wannan ai ba wani sabon abu bane a cikin garin nan. Ranka ne dan tara ba haka muka da ita ba? Waziri, ba ka muka ba da a guje? Haka ranka ne. Ayan mu nawa? Sai al'adar ku tace kuma ku samu mace ku yi lalata da ita haka kawai. Ku yi mata fyaɗe. Malam, ka zo kan zuciya. Din iyaye da kakanni fa haka ake yi. Musannan a ce ni ba zan yi ba, babu ruwan ku kawai ku kyale ni. Kun da hankalinka. Zan aika yanzu a je a zo min da shi nan. Wallahi tallahi a hirzun ku. Ai shi ne ce mana daki. Menene? Mugun tsakar gida. Mugun tsakar gida. Yau mai kwanciya tsakar daki. Mai kwanciya tsakar daki. Ba kwaja.